Shugaban ƙasar Najeriya mai barin gado, Shugaba Muhammadu Buhari tare da gwamnan Jigawa mai barin gado, inda a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki ne ake sa ran za a rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Ahmed Bola Tinubu, inda wasu ke ganin cewa har yanzu dai kotu ba ta yanke hukunci ba, inda dai wannan rana dole za a rantsar da sabon shugaban ƙasa. In muka leƙa jihar Kano, Abba Kabir Yusuf shi ma yana cikin kotu duk da cewa Yusuf Gawuna ya taya shi murna tun kafin shigar da shi wannan ƙara. In muka leƙa jihar Bauchi za mu ga Sanata Bala Abdulkadir Muhammad gwamna mai ci wanda ya samu zarcewa karo na biyu, shi ma yana fama da 'yan Marshal is coming. A ɓangaren 'yan majalisun tarayya su ma wasu na shirin barin gado, inda wasu ke shirin shiga, inda da dama daga cikin tun daga kan shugaba Muhammadu Buhari zuwa ga wasu gwamnoni da wasu dai zaɓaɓɓu suke shirin barin kan gadon mulki, inda nan da makonni kaɗan ne za a dawo kiransu da tsofaffin shugabanni. Allah Ubangiji ya taya riƙo.